idan muna son auren mu yayi albarka muna bukatar mu yi nasara Allah ya yadda da mu sharadi ne duka waɗannan abubuwa na duku kwadan ba su da amfani mu hakura da su idan ku muka yi wa auren mu ko auren ƴaƴan mu babu kokonto alƙawarin Allah ne Allah zai jarabi wannan auren kuma auren ba zai albarka ba an kuma yanzu shine abin da muke witnessin albarkan aure da yawa Allah ya cire ta ya rage me dalili saboda nau'ukan sabon Allah da ake tun a hiran ana sabon Allah kala kala duk ya shiga cikin bid'o'i aje ana hira tsakanin saurayi da budurwa babu shamaki babu wannan uku mazo Allah yace la yakhlu wanna rajulin bimra'a illa kana shaytan salisahuma wato musulunci ba fa kawai zina ya haramtar ba a'a duk abin da zai kawo mutum kusa da zina ba an haramta abinda zai kawo shi kusa da zina ma haramun ne da Allah yace cewa ne la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila zina alfasha da yace kada ku kusance ta sai Allah ya sanya wasu rules and regulations addinin musulunci ya karantar da wasu ethics da ba sa barin dan adam mai zo kusa da zina in ya kiyaye balle aikata na farko Allah yace duk inda saurayi da budurwa suka kebanta shedan shine na uku don haka kebantuwa su biyu haramun ne dole a samu na uku a wurin نبي يوجب تاو ما تاكي جايبي يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يؤرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما ما تبسن يحجابي نمي جماعة وجب تابس رنسا جننسا وقل للمؤمنين يخضوا من أبصارهم إذو ما بقى يدامو تنية يكلونش أوادا مداوما كلون زوا جوافة دباتها سبا duwane kin da mana shine zuwa kusa da zina ma haramun ne balle aikatawa to yau sai aje ana neman auren daga shi sai ita a falo ba wanda ke tunanin me suke shi a zauna awa ɗaya awa biyu awa uku daga nan tukunna Allah zai fara cire albarkan auren don ko ba ai zina ba sai ya gaya mata magana da inda akwai wani ko wata auren ba zai fada ba so da ka waɗannan bid'o'i tun daga neman aure dole iyaye su kiyaye an zo neman auren yarki an zo neman kaza da sharadi wa zai je zauna a wurin a samu yaro mai wayo ko yarinya mai wayo kuma ba a buƙatar tsawaita neman aure courtship yayi tsawo ba alkhairi bane in an samu damar yi ayi in akwai uzuri wannan ya halatta a jinkirta but otherwise a musulunci ba a buƙatar a tsawaita saboda dimo ake tsawaitawa dimo sharri yake shiga cikin hatta mu'amala tsakanin sa da ita so da ka sai mu iya kokari a rayuwa mu ga ba ma tsawaitawa except where necessary Allah ya taimake mu na shida daga cikin matsalolin da ku gaya mini an fara gaya mun lokaci ya kusa na shida daga cikin matsalolin da na gani a cikin takardu kamar yadda nake yin su ɗaya bayan ɗaya shine magana akan co-wives wato miji ya zauna da mata biyu ko uku ko hudu wato polygamy shine namiji iya da mata biyu ko uku ko hudu akwai polyandry shine mace ta zama tana da maza biyu ko uku ko hudu ko biyar ko shida polygamy a musulunci halal ne da sharuɗa amma polyandry haramun ne akwai dalilai na shari'a da na likitanci da suke tabbatar da halaccin polyandry gaba ɗaya a musulunci da a rayuwa ga duk namiji da ya tara mata biyu ko uku ko hudu wajibi ne akan sa ya adalci adalci is divided into two akwai adalci na dole sai akwai inda aka masa sauki adalcin da dole sai yayi shine wajen raba kwanaki dole sai yayi adalci wajen ciyarwa dole sai yayi adalci wajen shayarwa dole sai yayi adalci wajen kyauta tsakanin ƴaƴansa dole sai yayi adalci wajen kyautata wa ƴaƴansa da saya musu ko basu kuɗi ko basu gida ko basu kaza dole sai yayi adalci tsakanin su wannan adalcin babu sauki akai akan adalci na mata na farko hadisi da ya inganta sayyidul jami annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya bayyana mana azabar wanda bai adalci ba yace ce mana man kana lahu imra'atan famala ila ihdahuma jaa yawmal qiyama wa shikkuhuma ilun duk wanda yake da mata biyu sai fifita ɗaya akan ɗaya gobe kiyama zai zo shi bangaren sa ɗaya na jikin sa ya shanye idan sa ɗaya baya yi bangaren bakin sa ta bangare ɗaya baya yi kunnan sa ɗaya baya yi hannun sa ɗaya baya aiki kafa sa ɗaya ta aiki a filin kiyama haka zai tashi kuma filin kiyama jama'a ba filin stadium na kallon kwallo bane iyaye mata filin kiyama Qur'ani yace za mu tsaya ne shekara 50 50 da za mu tsaya din nan a filin kiyama not only that annabi tsira da aminci sabbata gare shi yace za mu tsaya ne akan yatsa daya
akan yatsa ɗaya mutum da ya shekara 50 a filin kiyama Allah shi sa mu wani lafiya Allah ya sauke mana tsayuwar filin kiyama duk wanda bai adalci ba a wannan tsayuwar zai tashi ne bangaren jikin sa a shanye saboda wajen raba kwana dole a raba daidai wa daidai wajen ciyarwa dole a raba daidai wa daidai wajen bada masauki dole a raba daidai wa daidai wajen tufatarwa dole a raba daidai wa daidai wajen tafiye tafiye dole ayi adalci idan za a yi tafiyar sai ayi da ƙuri'a ko kuma ka zaba in an yi wannan da wannan wannan sai ayi da wannan in kuwa ba haka ba to sai ayi ƙuri'a su zaba kuma ƙuri'ar karkai ta waye ka gaya wa ɗaya wacce za ta dauka idan kai wannan kuma laifinka gara ba ya fi sauki ma ka dauke ta akan son rai ka je da ita da ka ce mata ga wanda za ta dauka in kai wannan zulumin ya fi girma duk wanda sai an yi adalci wajen ƴaƴa dole sai ka yi adalci me kake ba su na sadaka na kyauta na kyautatawa a'a na abun kuɗi ne na kashewa ko na jari wannan wajibi ne adalci kamar yadda hadisin annu'man ibn bashir ya zo muttafaqun alayhi cewa babansa shine ainihin bashir ya dauki wata kadara sai ba wa dan sa annu'man bai ba wa dayan ba sai ya ga manzon Allah ko da na bar duniya na yi wasiya wannan kadara kaza da kaza na ba wa annu'man annabi ya ce a kullu waladika nahaltahu mithl hadha duk ƴaƴan kai wa ko shi daya yace shi kaza ne wa annabi ya ce fala idan bazan yi sheda akan wannan rabon zaluncin ba yace fattaqullaha wa adilu baina auladikum ku ji tsoron Allah ku yi takawa ku yi cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah ku yi adalci tsakanin ƴaƴanku da ka yin adalci wajibi ne inda ba a tilasta wa mutum ba shine cikin abun da bai da iko a cikin sa abun da bai da iko shine Allah yace walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal mayli fatadruha kal mu'allaqa shine ba zai yi mutum ya daidaita tsakanin son mata biyu a zuciya ba matar da ke maka biyayya idan miji iya da mutunci mai biyayya mai tafasawa gare shi mai tunatar da shi Allah ya ce mai ce masa annabi ya ce mai ce masa Allahji mai gida ka kula da lahirarka ba duniya ba idan iya da mutunci ita ce abin so tafi matar da ke gaya masa ranka yadda ya dace a yi sabon fenti ranka yadda ya fara ce yanzu kan fa mun samu dafa ganka da gara mu je Dubai mu huta ko mu tafi UK wanda rage ce masa mai gida in mun samu dama mu je umra ta ne cewa mu je mu US mu huta to duk matar da ke tunatar da kai take da lafazi mai dadi gare ka take gaya maka lahira ka gyara ba duniya ba take gaya maka zalunci zai halakar da kai adalci zai sa ka tsira to ita ce abun so to anan Allah baya zargin miji idan ya so wata akan daya amma son kada ya fito fili wajen ba su kyautatawa ko raba kwanaki ko ciyarwa ko tufatarwa kuma kada son ya yi tasiri wajen kyaututtuka ga ƴaƴa a ba wa ne a hana wa ne in yayi wannan to ya shiga cikin haramun da gobe kiyama zai tashi da paralysis a jikinsa to kamar wajen kaunar Allah bai wajabta ya adal cewa dole sai an yi ba saboda zuciya Allah ke sa soyayya a ciki kuma komai iya da sanadi halin mutum shine sanadi wannan ga miji ne mutunci kenan ga mijin da kuma duniya yake so ba lahira ba to matar da tace masa mu tafi US tafi wanda tace aje Saudiya wacce tace masa fa mai gida duniyan nan fa ta daure mana gindi kai kan duniya ka ji dadi ba ta gaya masa lahira to ita yake so ya ta allaka da me priority miji amma duk mijin da ke son tsira wajibi ya fifita lahira akan duniya Allah yace bal tu'thiruna alhayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa ku kuna fifita duniya Allah yace lahira ta fi alheri kuma ita ce mai wanzuwa amma duniya yaudara ce shi yasa Bahaushe yace wai duniya budurwar wawa to duniya mai yaudariya ce rayuwar duniya in ta sa muka shiga wuta mun yi asara ribar duniya ɗaya shine mu je mu shiga aljanna ba za mu shiga aljanna ba sai mun daidaita tsakanin mata annabi tsira da aminci sabbata a gare shi a hadisi hasan da turge wa shawaidi ko abu ya kawo iyalan sai ya raba da hannunsa sai ya ce Allahumma hadha qismi fi ma amliku ya Allah wannan shine rabo na cikin abin da na mallaka amma Allah kar ka kama ni cikin abin da ban mallaka ba shine idan naji na kaunaci wancan fiye da wannan saboda halin wannan da kuma san addininta wannan wajibi ne haka yaya wajibi a musu adalci wajibi a daidaita tsakanin su idan ba haka aka yi ba Qur'ani ya tabbatar da jama'ar da ba su adalci wuta suke tafiya masu adalci kuma aka ce Qur'ani ya ce a ce musu Allah yana son su wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitina ku yi adalci Allah yana son adalai Allah ya samu a cikin maza adalai ke ma wajibi sai kin yi adalci akan ƴaƴanki da naki duka sai kin yi adalci da wanda ba naki ba sai kin kwatanta adalci wajen yin nasiha gyara ɗabi'unsu nusar da su me ya dace su yi me bai dace su yi ba ba su da lafiya kula da su iya gwargwadon abin da Allah ya ɗora miki idan kika yi don Allah Allah ɗin ya gani ko da kuwa wani bai appreciating ba kuma ko da uwarta ko uwarsa ba ta yi appreciating ba Allah da aka yi don shi kuma ya gani zai saka da wannan
Allah shi taimake mu. A matsala ta bakwai a cikin takaddan ku shine wato fight an injustice, wato fada da zalunci. Ina ga injustice ya shiga karkashin wannan kowaye su da aka yi magana, sai dai magana akan fada. A fada na daga cikin fitintinu na aure, da yawan fada iya cin abin da yau ya kwari rayuwa ta aure. Babban solution to fada shine dole miji ya zama mai hakuri, dole mace ta zama mai hakuri. Mu kula da wani abu guda daya, dukkan alkhairi a duniya ba abin da ke bada shi sai hakuri. Ba wai daga an maka abu sai ka ce ai ni namiji ne sai ka fara kuntuma zagi ba, ko daga ya miki shi na aike mace ne sai ki fara gori, ba a haka. Dole mu fi karfin zuciyar mu. Shi yasa Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi rayuwa Abdullahi ibn Abbas wasiya, sai ya hankalinsa akan hakuri. Yace ta'arraf ila Allah fi ar-rakha ya'rifuka fi ash-shidda, annama asabaka lam yakun li yakhta'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka. Har zuwa karshe yace fa inna an-nasra ma as-sabr, lalle dukkan nasara ana samu tare da hakuri ne. Mu kula da cewa conclusion na gaisuwar mutuwa ɗaya ne da kuma conclusion na taya murnar aure. Idan mutum aka masa rasuwa za mu ce Allah ya jikanta, Allah ya sa ta huta, Allah ya ce ta da karshen mu. Na karshe a ce sai hakuri. Idan mace ta yi aure ko miji ya yi aure za a ce murna, muna murna, Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya bada zuriya tayyiba, sai a ce me? Sai hakuri. So da gaisuwar mutuwa da gaisuwar aure gaba daya conclusion nasu ɗaya ne. Wannan farin ciki ne, wannan bakin ciki ne, wannan jarrabawa ne ake gani alheri, wannan kuma ana ga jarraba ne ta faru marar daɗi, amma duka ƙarshen su iri ne, saboda hakuri shine solution. Maganar cewa ayi hakuri kuma ba wai kawai ɗaya zalunci ɗaya ba, dole idan aka yi adalci ɗan abin da ya fi ƙarfin mutum to a don hakuri zai magance. Amma rayuwa dukkaninta ba ta ginuwa akan hakuri, kullum zalunci ne a ce ayi hakuri ba zai yi ba. Wannan yasa a wani lokaci Allah ya halartar da shika. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, shi da kansa ya yi shika. Ba wai so ake a yi shikan ba, amma akwai duk time da ya zama faɗan shi ya fi yawa. Aims and objectives na aure na samun peace and tranquility, love and mercy, babu su gaba ɗaya, kuma ya zama permanently haka ake rayuwa. In such kind of situations, sai Allah ya ce an ba da dama a yi shika. Saboda me dalili? Za ki iya haƙuri da zama da shi, ko ya haƙuri da zama da ita, idan tana zaluntarsa wannan haƙurin ya zama an yi a duniya, amma a wurin lahira Allah yana recording ya je ya kai ɗayan wuta. Ashe haƙurin bai amfani ba. So haƙurin akan yi shi ne na ababen da suke ɗaya biyu, wanda duk yadda aka zauna sai an yi haƙuri, amma bai zama dukkan rayuwar kullum cikin zalunci ne ana haƙuri da haka, ba zai yi ba. Idan ɗan abu ɗaya biyu ne, ko kuma yau iya da shi gobe babu da shi, dole a yi haƙuri. Kada dan yana da shi kimar biyayya ba ya da shi a yi fada. Dole wannan iyaye mata ku zama masu haƙuri. Dole miji zai ta shiga halaye kala-kala, the good, the bad and the ugly. Yau yana farin ciki, gobe ya samu jibi ya rasa, gata yana bakin ciki. Yau in kun yi da ya tare, gobe za ku yi kuka tare. Wannan shine ake magana akan a yi haƙuri a kai. Idan ya ɗan miki kuskure na zo mu zauna, zo mu saba, sai a yi haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zauna da mata, ga hadithin Bukhari, sun taɓa bata mariya rai ya je masallaci ya yi 29 days, kwana 29. Ya dawo gida, Aisha take cewa radiyallahu anha, da yana masallaci ta fi kowa shiga damuwa. Yana dawowa gida, tana Allah Allah ya dawo, da ya dawo 29 days sun kwana 29. Tana ganinsa ta ce, ta ce wata gura za ka yi, me yasa ka dawo yau, ka koma sai gobe ka dawo. Sai ya ce mata a shahar hakaza wa hakaza, ai wata haka take, ko 29 days ko 30 days. Kin ga an rabu da fada, kuma yanzu ya dawo ya fara bada fatawa. Dole za a yi haƙuri da juna akan fada, a kyautata lafazi. Shi magana mai daɗi, kalimatu tayyiba sadaqa. Manzon Allah ya ce kalma mai daɗi sadaqa ne. Duk yadda ya nike bakar magana ba shi amsa mai kyau. Idan kuma kai ne matar ranta ya baci, to kai ma karka hau dokin zuciya. Shi yasa Bahaushe ke cewa wai Allah ya saba hali. Saba hali shine in ɗaya kusata ɗaya ya sauko. Idan ɗaya kuma ya sauko, to ɗayan a lokacin zai iya haura inda buƙatar haurawa. Amma duka idan aka haura, to sai a aihuwar guzuma. Uwa kwance, uba kwance, ya kwance. So da haka dole a yi haƙuri da juna. Gabaki ɗaya rayuwa in babu haƙuri ba za a samu nasara ba. Shi yasa da Allah ya yi ɗan aljanna, babban kwalitin sai ya kira haƙuri. Sai yake cewa tun daga afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa ama innama yatadhakkar ulul albab. Sai yace can gaba, sai yace walladina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, wanda suka yi haƙuri wajen neman yardar Allah. Zaman aure yardar Allah ake nema. In ba haka ba, yaya za a yi iyayenki daban, wani ya ɗauko ki aje ki a wani wuri, bai aife ki ba, bai so shi aka aife ki ba.
in babu hakuri ba za a zauna ba. Tunda ibada ne, to biyayyen da muke ba mijin muke ba muna yi don Allah ne yace ayi, amma ba muna yi don shi ba, don Allah ne umurce mu. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. الله يتي سنا ساكا ميموني دي ميكيو كي كوي دبيار ساكا بس دي ميكيو كيكا كوي دبيار انتما كسكولي ساكا بس دي ميكيو. الله يتي ما سوانا صفا جنات أدن يدخلونها سنا سجاء الجنة ومن صلح من آبائهم دوان سكا زمانا قرية تكينيا ينسو وأزواجهم دا أبو كان زمانسو وذرياتهم دا كما زورياسو والملائكة يدخلون عليهم من كل باب ملائكونا شقوا غريسوا الجنة تقوى تقوفا دا تيوا سلام عليكم بما صبرتم أمنتم الله يتبت غريكو أولنا الجنة صبوا دا حقورن دا كوي الدنيا ashe aljanna gidan masu hakuri ne. Dole shari'a ta karantar da mu kyauta talafazi ga iyali. Shi yasa hadisin Muslim annabi tsira da annabi sabata gare shi yace khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairin ku shine wanda yafi kowa alkhairi ga iyalansa, wanda yafi kowa tausayi da yafiya da kawaici da hakuri da kyautatawa da fatan alkhairi ga iyale, shi yafi kowa alkhairi a cikin jama'an nan. So ba zai taba yiwa miji ya zauna da iyalai bai da hakuri ba, bai da yafiya, bai da kawaici, bai da kyakkyawan zato, hatta anan yana maganin ciwo. Dole mutum ya zama iya da husnul zanni ba su uzanni ba, ya zama ya gina zuciyarsa akan kyakkyawan zato ba akan mummunan zato ba. Dole ki gina zuciyarki akan yin zaton alkhairi, akan duk abin da baki da yakini ba akan mummunan zato ba. Kuma idan kuskure faru aka yi miki sharri, saka masa da alkhairi. Idan kuskure faru ta ma sharri, saka da alkhairi. Shine wayadra'una bil hasanati sayyi'ata ulaika lahum uqubad dar. Dole sai muna saka sharri da aka mana da alkhairi. Mu zo masu lafazi mai dadi a cikin magana. Ko da kuskure aka yi, miji idan za a gyara kuskura, ba a gyara wa mace kuskure da me da fada, ya dace a gyara da farko akwai nutsuwa da lafazi mai dadi. Haba wance ke da nake ganin ki da hankali da nutsuwa da sanin ya kamata, da ina ga koda bana rai zaki kula da ƴaƴanmu, koda bana gari zaki kula da gidan nan, aka ce kiji kai kaza, wallahi kunya ne kama ni, ban yi tsammanin zaki ba. Wannan shi ke magance matsala. Amma mace wani lokaci maza sai ke zo ai ke munafika ne, ai Allah ce innal munafiqina fi dharkil asfali minan nar wa lam tajid lahum nasira. Idan ka samu wata ita ma za ta doki duniya sai ta ce to ai munafikan ma akwai sofi mata, daga nan ko sai shigo ta duniya. To shi yasa gabaki daya dukkan abin da lafazi mai dadi bai gyara wa mace ba, bakar magana ba zai saka gyara mata ba. Kuma dukkan abin da lafazi mai dadi bai saka gyara shi ba, bakar magana ba zai saka gyara shi ba. So da aka fight an injustice, mu kyauta da lafazi, mu rika yi wa juna nasiha, sannan mu zama su hakuri kan abin da bai zama dole ba. A lokacin da barna ta yi yawa a gaba Allah ya halatar da shika, idan muka fahimci ɗayan mu idan aka rayu haka zai je shiga wuta. Idan mace ta fahimci yaqinan ba ta yi miji biyayya saboda zaluncin sa yayi, ita ma tana zaluntar sa, ya halatta ta nemi rabuwa da shi don tsoron wannan zalunci kada ta shiga wuta. Saboda duk auren da muka yi a duniya in ya hana ki shiga aljanna ya zama asara. Haka duk auren da kai in ya hana ka shiga aljanna kai asara. To ayi hakuri da juna, idan aka fahimci za a rasa aljanna, to gara mu hakura da zama a duniya da mu je mu hakura da aljanna. Gara mu yi hakurin zama a duniya, mu hakura da juna da mu je wuta mu zauna. Kuma mata su rika hakuri da iya abinda Allah ya ba wa mazansu, abinda ya ba su na arziki su yi hakuri da shi. Matan magabata idan mutum zai je neman abinci sai ta biyo shi hanyar waje, ta ce ittaqillaha fina wala tuti'inna harama wa li an nasbira ala ju'in khairun min an nasbira ala nar lahi yawmal qiyama. Kai hakuri ka ciyar da mu halal, in baka samu halal ba mu yi hakuri da yunwa, shi yafi dacewa da mu yi hakuri da wutan Allah gobe kiyama. Ashe kenan, hakuri da yunwa da kuncin rayuwa shi yafi alkhairi da mu nemi abinci ta hanyar haram mu je ko mu shiga wuta. Na takwas shine magana akan poor practice of knowledge. Na ga response ɗin ku a wurin, amma mafiya yawa a yanzu akwai ma ƙarancin ilimin shi kansa. Mutane da yawa sukan yi auren ba su san haƙƙin miji akan mace da haƙƙin mace akan aure ba. Wasu kuma sun sani, sai dai shedan yayi nasara a kayan su. Dukkan ilimin da muka nema idan ba mu yi aiki da shi ba, hujja ne akan mu gobe kiyama. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ya ku jama'a da kuka yi imani musulmai, me yasa kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? Ga abin da kuka karanta aka koya muku, amma action ɗinku ya sabawa abin da aka karantar da ku. Duk abin da yake faruwa na fitintunu a aure a yanzu,
90% na ababen nan suna faruwa ne as a result of our action or inaction. A inda za mu yi abin da bai dace a yi ba ko mu ki yin abin da ya dace mu yi. Kuma duka matsalar ta gidan ne akan rashin aiki da ilimi. Yau a buranan mu ba kauye ba, ga waɗanda suke zuwa islamiyyat suka waye, wallahi alazim matsalar ba jahilci bane, shine rashin aiki da karatun ne. Shi namijin ya sani, ko wanda bai je islamiyya ba yana nan ba abin da ya karanta, ya san adalcin nan wajibi ne, ciyarwa wajibi ne, tufatarwa wajibi ne, ilmantarwa wajibi ne, ya san haƙƙin iyali a kansa wajen kusantanta, duk ya sani. Amma matsalar shi ne sai ake aiki da wannan. Duk wanda ya san matsala ɗaya bai yi aiki da ita ba, na ilimi, ta zama sanadiyyar zuwansa wuta hadisin Bukhari, annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya ce gobe kiyama a wutan ana masa azaba, saboda girman azabarsa ya sani ya take matsalar. Hujja ta isa gare shi, annabi ce ana masa azaba, ƴan wuta sukan zo kallon azabarsa. A cikin wutan annabi ya ce hanjin cikinsa ake cirewa, a rika ɗaurewa a jikin wutan, har ƴan wuta duk fitinar wutan sukan samu ɗan sararawa su zo kallon azabar da ake yi wanda ya san ilimi bai aiki da abin da ya sanin ba, ko wacce ta sani ba ta yi aiki da abin da ta sani ba. Duk abin da kika sani na haƙƙin mijinki masa, ko me zai faru yi masa, ba wai fa kina yi don shi bane, kina yi don Allah ne. In shi ne ai bai kai ya yi ba, idan sayanki ne bai kai ya saye ki ba. Matakila matsayin babanki ya fi matsayinsa a society, matsayin babanki arzikinsa ya fi shi a society. Idan sai da mutum ake babanki zai saye shi, amma kika hakura kika zo kika zauna karkashinsa, me dalili? Don wannan din ibada ne na Allah. To tunda ku kin amince zaki wannan ibada tare da shi, to ki sani biyayyar da kike yi Allah kike yi ba shi ba. Ko da fa annabin da Allah ya koma fa, idan yace mu bi shi sai yace don Allah zamu bi annabin. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillahi, ba mu aiko annabi ba sai dai a bi shi don Allah, ba wai don annabin ba. Mai yuta'a ar-rasul faqad ata Allah, wanda ya bi annabi fa Allah ya bi. To haka wanda ya bi haƙƙin miji don Allah ya bi. Kai wajibi ka bata haƙƙi, in kai ba kai ita don kirwa da bane, kai don Allah ya dora maka, kuma ka amince ka zauna da ita, wajibi ne duk abin da muka sani na abu mai aiki da shi. Shi yasa dukkan falala ana famu ne in an yi imani da Allah aka yi aiki da imanin. Dole idan muka yi imani da Allah mu yi aiki da wannan, shi yake ba mu rayuwa mai daɗi. Qur'ani ya bayyana, man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Ita hayatun tayyiba, rayuwa mai nagarta, rayuwa mai daɗi, rayuwar peace and tranquility, rayuwa ta tausayi da ƙauna, ana samun ta a cikin imani da aiki na ƙwarai ne. Amma imanin da ba a aiki na ƙwarai bai da amfani. Yau muna cikin society da akwai ana so a ji wa'azi amma ba a aiki da wa'azin. Sahabbai radiyallahu anhum suka ce idan muka je gaban annabi koyon Qur'ani, in ya koya mana ayoyi goma, ba ma ƙetare goman sai mun yi haddace, mun yi aiki da dukkan ayoyi goman. A cikin garin Madina an samu shaidu sun zo sun tabbatar wa annabi wane ya yi aiki da ayoyi goman nan practically tukunna, sai a ƙara masa haddan Qur'ani. Mai dalili? Saboda muhimmin abu aikin ne ba karatun ba. Wajibi ne iyaye mata da maza, lokaci yayi da za mu yi waiwaye a zan tafiya mu gyara zamantakewa na aure, mu yi aiki da abubuwan da ake karantar da mu don mu tsira, saboda rayuwar ba duniya ba, lahira ne. Na tara daga cikin masail da ya fito a cikin kushauniya naku shine magana akan need for counseling. Zamantakewa na aure iya da buƙatar shawari da nasiha da taujihat, fiskantar da juna zuwa ga abin da ya dace. Wajibi ne mu rika yin irin wannan. Duk mutum ya zama a rayuwa ana cikin aure, ya zama kina da wanda yake iya baki shawari, ko wanki, ko baffanki, ko kawo, ko mahaifi, ko malaminki. Dole ya zama kana da mai gaya maka ji, ya maka nasiha, wanka, ko abokinka, ko baffanka, ko kawonka, ko babanka. Ran da ka waye gari babu wanda zai gaya maka ji kai asara. Ran da kika waye gari babu wanda ya ce ki bari kin yi asara. Dole kowa yana bukatan wannan. Sahabbai suka rayu da annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, kamar yadda ya zo cikin zahirati du'atul iman. Suka ce da annabi ya rasu, suka ce ankarna qulubana. Bayan rasuwar annabi mun rasa mentor mu, mun rasa malamin mu, mun rasa mai bamu guidance and counseling. Suka ce sai muka fara inkari imanin mu, muna kokontan imanin mu, saboda muna ga imanin yanzu yayi rauni saboda rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kowa yana da bukatan wannan. Shi yasa idan muka duba a zahiri, annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya irin wannan counseling a aure. Ya je gidan Abdullahi ibn Amr ibn al-As, ya same shi yana azumi da rana. A dare iyalinsa ta ce, yace ina Abdullahi ibn al-As, ta ce yana azumi ne a rana, dare kuma kullun qiyamul layli. Ta ce shi bai da bukatan mata.
rana azumi dare kiyamul layli sai annabi ya kira shi yace inna li jasadika alayka haqqan wa li dinika alayka haqqan wa li ahlika alayka haqqan fa ati kulli dhi haqqin haqqa annabi yace ka sani kai abdullahi ibn amr ibn al-as addinin ka iya da haƙi a kanka a cikin 24 hours sai ka ware time din bautan Allah misali awa 4 ko 5 iyalanka suna da haƙi a kanka dole ka ware awa 4 ko 5 musamman na zama da iyali ne ayi karatu ayi tadi ayi satisfying juna sannan bakonka na da haƙi sai ka ware awa 1 ko 2 ko 3 na baki jikinka na da haƙi sai ka ware awa kaza ko kaza don yin bacci don hutawa don yin wanka da gyara jikinka da tsaftace shi annabi yace dole ka bawa duk mai haƙi haƙi shi yasa ba asalin time utilization ne aiki ba time management ne aiki and ba time management ne kada aiki ba time prioritization shine aiki priority a cikin rayuwa shi yake komai muhimmanci bayan haƙƙin Allah da haƙƙin addinin Allah babu wani haƙƙi da yake da muhimmanci akan mutum kamar haƙƙin da zai ba iyalansa annabi sai yayi wa Abdullahi ibn Amr ibn al-As wa'azi sai yasa ya karya wannan azumin ya karya suka ci abinci tare kuma yace zai samu iyalansa me masa wannan counseling din sa ne mu duba kissar Salman al-Faris da Abu Darda Salman al-Faris ya je gidan Abu Darda ga hadisin Abu Bakari shi ma aka mar the same complaint ai Abu Darda kullun azumi yake dare sai kiyamul layli yana da ce bai shi bai da bukatun mata amarya kai wa Abu Darda ta zauna a gidan watanni ko kusa da ta bai ji shi ba shine Salman al-Faris yana zuwa gidan Abu Darda ya kawo masa abinci yace bazan ci ba sai ka ci azumi nake yace azumin nafila yace yace wallahi sai ka karya ya saka abokin sa ya karya azumin yace masa abinda kai kuskure ne iyalan da aka maka ba wai bautan Allah ne kadai haƙin ka ba dole ka maka da priority akwai haƙin iyali sai ya zauna ya masa nasiha Abu Darda ya karya azumin ya kuma a dare tashi zai kiyamul layli sarban yace a'a kwanta ba lokaci bai ba sai can kusa da su ba ka tashi kai kiyamul layli je ka wajen iyalanka yanne da shi gida ya koma wurin iyalan sai kusan asuba ya fito ya sallah Abu Darda bai ji dadi bai ta hojan Annabi ga Salman ya zo gidana ya hanan azumi ya hanan kiyamul layli aka ga Annabi kisa Annabi yace wannan yake bayyana cewa Salman ya kika sanin addini kai da kake kiyamul layli me dalili baka bawa iyalan kake baka zo kai da sallah a dare kana azumi da rana wannan yake bayyana mana addini yana bukatar mu rika neman shawari ba za mu yi addini ba ilimi ba dole ya zama cikin al'umma akwai wanda za su ga mana muji akwai wanda za su ce mu bari dole ya zama kina da wannan ran da kika rafa masu ce miki yi dan dole ki bari dan dole ki bari to kin yi asara kai ma ran da ka rasa wannan kai asara kuma dole ya zama akwai sulhu shi yasa Allah yake fada was-sulhu khair sulhun nan alkhairi ne in an samu sabani Allah yake cewa za a taso da hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqu Allahu bainahuma shine wa in khiftum shikaka bainakuma idan sabani ya kai iyaka wane ne waliyinsa wakilinsa wane ne waliyinta sai ku zauna ga matsalolin nan a fili waye ke ga alherin ki ga kaza ga kaza kaza da kaza kuskuren ki ne kai kuma kana da alherin kaza da kaza da kaza amma kaza da kaza kuskuren ka ne daga yau kada ku kara aikatawa to wannan shine musulunci duk dan adam tare yake da dugo tare bai cika goma ba to Allah ya taimake mu ya kara mana imani magana ta karshe lokacin ya ja gaba daya magana ta conclusion gaba daya da kuma da zan fara akai din na fadi duka way out din a cikin abu da muka discussion na farko mu sani a yanzu a cikin society da muke rayuwa dole sai mun tuba zuwa ga Allah saban Allah yayi yawa duk problems suka fada nan koshoniyan nan tayi indicating duka nau'i ne na sabon Allah al mutane suna committing din su wholeheartedly har yau tun kahu ake da sabon Allah kar ki dauka dan an ce mu tuba ga Allah mu dauka mu kafirai ne masu imani ne Allah ya ce su tuba ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha kuma ya ce wa tubu ila Allahi ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna wajibi ne mu tuba zuwa ga Allah ai yanzu kina zuwa gida zauna ki nutsu ki dauki takarda ki indicating menene alkhairin ki ga miji kaza da kaza da kaza ina da haƙi amma kaza ina masa da ganganci kaza zuciyar sa nake yi kaza kaza nake ki identifying ki ce mai gida ina ma kuskuren kaza ina neman ka yafe mini bayan an gama wannan shine gidan wajibi ya zauna ya dutso ya gane yawa kansa nasiha eh ina ba iyalaina abinci eh na ba su muhalli haka ne eh idan ina da bukata nakan je kusa da su to amma dole tuna kurakuran sa sai dai gaskiya bana musu adalci dan bana raba kwanaki yadda ya dace eh in zan yi tafiya gaskiya bana adalci ya tuna a'a to kuma ina da wata matsala ma a yanzu shine bana zuwa kusa da iyali na sai dai in bukatan kaina ne ba bukatan in dai bukatan kaina ne amma in nata ne bana zuwa kusa da ita mai gida zai gane cewa yana zalunci wa iyalansa ta bangaren da baya ba su tayin shi kawai kullun harkarsa ta kare duniya kuma gashi duniyar ai Allah ya bani to kuma har yanzu duniyar nake nema ai ya dace in samu time da zawa da iyalaina da huta wannan ba shine addini
kuma kaddara duniya ma ba ta samu ba to idan zafin nema na kawo samu ai da wadiki da kafi kowa yanzu kudi a anguwarku sadaka shi samun arziki an ce mu nema amma kaddara ne ba wai sharadi bane dole sai mutun yayi kudin idan wani zai yi awa 24 a waje idan Allah ya ce ba zai kudi ba zai yi ba direban ka wahalan da yake sha ya fi naka a neman kudin mai gadin ka wahalan da yake sha ya fi naka kai kana bacci shi baya bacci a shikenan kudi da Allah ya baka dukkan kandansa yayi dan ya jarabe ka ne dan ga wani na wahalan bai samu ba kuma wannan din duka menene don a samu saukin rayuwa ne a duniya aje a shiga lahira dole mutum ya ga a wannan tsakani ya kyautawa iyalansa ya ware time haka kawai sai kace uwar gida na zo wajenki ne kawai mu yi hira mu yi tadi a amarya na zo ne yau kawai time din na hutu ne a yi hira sai a zauna daga karfe 7 a yi hira zuwa karfe 8 tace wallahi ni naji na gaji sai ce tashin goye ki sai ka goye ta kai ma idan ka dana sai kace to ni ma fa zaki goye ni tace bismillah zo a goye ka haka ake yi da safi da ce kai na gaji ya ce to zo mu je mu yi exercise shikenan haka ake yi ina son cin abinci ne kike so yau yau dan wake zan ci sai ya ce shi ma ni ma dan wake zan ci wallahi kaman kin dace za mu ci tare kenan to nan fa shine zaman aure mai gida barin yi wanka da ce barin zo mu je mu yi wanka da kai to nan fa shine zaman aure mu tuba zuwa ga Allah mu sabunta imanin mu aikata ayyuka na kwarai duniyan nan Allah yakan bada zaman lafiya da duk abin da muke yamu shiga lafiya ne in mun imani da aiki na kwarai na karshe mu rika addu'a dabi'un mazan mu Allah ya gyara mana su dabi'un matan mu Allah ya gyara mana dabi'un ƴaƴan mu Allah ya gyara mana ita wacce da ke son mai gida dole sai yayi zalunci ba ta so a zauna lafiya mu roki Allah Allah ya gyara ta zukatan ƴan adam tsakanin yatsun Allah suke Allah yana juya su yadda yake so kamar yadda hadisin Bukhari ya faɗa mu yi addu'an alkhairi wa juna mu tashi a cikin dare mu yi addu'a mu roki Allah ya ba wa mazan mu ikon yin adalci dan yayi zalunci mun bata rai idan ya mutu ya je shiga wuta sai mun ji tausayin sa kuma in muka shiga aljanna aka ce mijinki uban ƴaƴanki na wuta a lafiya ai babu kwanciyar hankali kai idan ka je ka shiga aljanna aka ce gimbiyar ka na wuta babu kwanciyar hankali to Allah ya rayar da mu da imani ya kashe mu da imani ya ba mu ikon tuba ya sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare walladina amanu wa taba'adhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatuhum Allah ya gwama mu da mu da zuriyar mu gaba daya ya kai mu ya tsunduma mu aljanna subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wallahu ta'ala a'lam hadha huma inda lillahi tawfiq Kalau yang apa yang cerita? Alhamdulillah, Allah Taala ya saka amalan da alkhairi. Allah ya sa wadannan kalmomi a cikin mizanin ayyukansa na kwarai. Kuma wannan ziyara mai tarin albarka wanda ke kunshe da dukkanin alkhairi na duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya mamalan ta goma shi da aljanna a ƙarshen rayuwarsa. Da zuriyarsa da dukkan waɗanda suka bi irin tafarkin da su ma suke kai. iyayenmu malamanmu su Sheikh Jafar Mahmud Adam da suka riga mu ya Allah ka aska ka kabarinsu Allah ka ba su lada na dukkan alkhairin da kake saka mu bayi na kwarai irin wannan da shi Allah ka zuri Allah ka mu zuriyarsa albarka ka sada mu da su cikin aminci ya rabbal alamin babu bukatan a fadada wani bayani ko a bada wani dama da za a shigo da wata magana la'akari da yanda manganin da malamin sun riga sun cika kuma sun wadatar sun kosar da dukkan yunwan wani wanda ke da bukata ta wannan bangare don haka ya sanya ya abban alhamdulillah abinda ya shafi janibin tambayoyi mun yi iya kokari abinda ya ban mamaki kusan babu tambayin da aka rubuta wanda gaskiya ba ta da muhimmanci duk yanda muka yi tunanin mu rage ko a tsoke tambayan sai ka ga akwai rashin adalci gaya a ciki to amma bisa taimakon Allah da jin kansa da yake kun sani akwai majalisin malamai da ake na DITV da Alheri Radio ko sanannen shirin da muke fata Allah ya saka wanda ya kirkiri wannan gidan TV da duka wanda suke raya shi da alkhairi sannan kuma akwai majalisin Darul Hadith wanda ake shi ma domin tattauna matsalolin mu da ku gaba daya kuma idan kuka yi la'akari da nan inda muke galibin mu mata ne a nan ko kun ce galibin ku mazajen da yawan su ba sa nan amma ta wannan kafan yada labarai kusan za a iya kai sako sama da nan inda muke don haka sai muka tattara dukkanin tambayoyi muka mika su zuwa ga janibin wannan shiri dan uwa Malam Abdulrahman Bashir Adam wanda yanzu haka muke tare da shi in Allah da za mu bada tambayoyin nan zuwa gare shi kuma malam shi zai wannan shirin majalis a Darul Hadith din a sati mai zuwa insha Allah banda yau
saboda haka dukkanin tambayoyinku sai a tarbe su ta wancan shiri da za a yi. To akwai biyu ko uku, dama akwai ɗaya da muka ware kila. Tambayoyin dai da yawa malam sun zo ne ta janibin neman addu'a gaskiya, kuma musamman akwai ban tausayi gaya a cikin al'amuran da wasu suke ambata. Gaskiya ana cikin wani yanayi na kuncin rayuwa, wasu rashin lafiya, wasu a mu'amalan aure, wasu ma babu auren ne kuma rashin lafiya ne ya janyo haka da makamantan wannan, wanda gaskiya za mu so a ƙarshe mu ba malam dama da mu da ku duka ya samu cikin addu'a din. Tambayan da na fifita in fara da ita ta hau kan gaba ne na abin da malam yayi gaya sosai, wanda shine gaba na shida da malam yayi magana a kai. Take tambaya, kuma tambayan ta na nuna gaskiya an fahimci karatun da malam yayi. Tace don amla malam shin ya halasta in ba mijina shawara ko kuma in ce da shi ya karo aure don in samu sauki wasu abubuwa na rayuwa, kuma shi ya da samun walwala a cikin rayuwar shi, ya halasta in ba mijina shawara ya karo aure? To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idan kin aminta da addinin mijinki hakan yana da kyau. Idan kin aminta da addinin sa, kina ga yana kwatanta adalci, iya da tausayi, iya da kawaici da kunya da sanin ya kamata. Idan akwai bukata kika yi haka, insha Allah ta'ala abinda kika yi addini ne, kuma zai kawo miki yardar Allah ba fushin Allah ba. Amma in kika fahimci mijinki yana da zarbabbiya da yawa, gaskiya bana baki shawarin ki fada. Halinsa ne zai iya identifying ki ba sharuhu kar ki bayar. Don me dalili? Laraba sukan ce wai ittaki sharra man ahsanta ilayki. Ka ji tsoro in aka samu kuskure na sharrin wanda ka kyautatawa. A cikin society da muke rayuwa, saboda rashin adalci sanin ya kamata, mutum zai kai matakin da in ba da mutane zakka ɗaya biyu da ake samu ba, mutum sai ya rika tunanin ya daina aikin alkhairi, saboda da yawa zaki musu alkhairi da sharri suke saka miki. Mutum sai ki alkhairi ɗaya biyu suke tunanin alkhairin ne ma kuwa, wanda za ka yi ƙoƙari ka kai inuwa shi ke nema ya kai ka rana, wanda ke kai ta inuwa za ta kai ki ranan ki kai wasa. To ala ayyi halin, duk da yadda aka lalace akan samu zakka, ko da a cikin duk 40 a samu kwaya daya. Idan kin aminta da halin mijinki, kuma kin aminta da wanda kike fatan ya karo din, anan babu laifi. Sai ki bi bayan wannan gabanin ki, ki sallan istikhara nafila raka'a biyu, ki karanta addu'a Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, gata cikin tafin hisnul muslim. Ki roki Allah akai, ina so na ba wa mijina shawari, ya Allah in akwai alkhairi akai ka bani iko, in babu alkhairi kada ka bani iko. Bayan kin amince da adalcinsa da addininsa iya gwargwado, kin amince da adalcinta da addinin ita yarinyar iya gwargwado, a lokacin sai ki istikhara. Idan kika istikhara, duk abin da kika ji kin nutsu da shi a zuciya shine zabin Allah. Idan baki samu nutsuwa ba, sai ki shawarci waɗanda kike fahimta, suna da experience da sanin ya kamata da ilimi na addini a rayuwa, sai ki nemi shawarinsu. Duk abin da suka baki shawari, in baki samu nutsuwa kan ɗaya nake ba shawari ko kada ki bayar ba, shawarin da suka bayar Annabi ya ce shine zaɓin Allah, saboda Qur'ani ya ce wa shawarhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Anan kin yi don Allah, kin yi addu'a, kin yi istikhara, kin nemi shawari, duk abin da ya biyo baya insha Allah ta'ala riba ne. Ko da Allah ya jarabe ki a ciki, Allah ya yarda da aikin ki kuma zai baki lada. Amma matukar baki amince da addinin sa da adalcinsa ba, kuma wanda zaki bashi shawarin ba zai nemi shawarin ki ko kuma duba ya kamata wajen wa zai auro ba, to anan gari ki ta masa addu'a, ya Allah idan akwai alkhairi ne ya kara aure in samu saukin al'amura, ya Allah ka bashi salihar mace, ka gyara halinsa, Allah ka kawo wanda zamu samu zaman lafiya da amintuwa da juna, wanda zamu taimaki juna, sai ki ta addu'a. Ko baki gaya masa ba, Allah zai sanya a zuciyarsa, kuma zai sa ya dade ke, don Allah din ya san gudumar da kika bayar, kuma Allah din ya sani yafi muhimmanci da miji shi ya sani. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah, Allah ya saka malam da alkhairi. Insha Allah tambayoyi ina ga guda uku ne, zamu yi su a takaice sai mu je zuwa ga sanarwa masu muhimmanci da suka rage mana. Wannan tana tambaya cewa malam mijinta ne yake neman aure amma ta hanyar Facebook da ake yi din nan, kuma shin ya halarta mutum ya nemi aure ta wannan hanya? Domin matsalar shine matan da take gani yana mu'amala da su ta wannan janibi, tana ganin bai dace da mutuncinsa ba, kuma ita ta nuna masa cewa ba ta inkarin ya kara aure, musamman tana mai fata Allah ya bashi mace ta gari da sauransu. Amma dai wannan hanya da shi yake bi, sai take ganin akwai nau'i na taba mutuncin shi da ita kanta, abinda take tsoro ya biyo baya. Da Allah wani kira za ka yi ta wannan bangare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kira na akan wannan, na farko malamin Misra suna ji gaba ɗaya Facebook ma haramun ne.
amma malaman Saudi irin su Sheikh Salman al-Auda hafizahullah sun bada hujjoji gamsasu matukar abin da za a isar a Facebook halal ne ko wajibi ne ko da'awa ne ko sadar da zumunci ne na musulunci halal ne idan kuma abin da za a yi na haramun ne na neman matan maza ne to haramun ne su da suka ce ba zai halatar da shi duka ko a haramtar ba ya ta'allaka shi mutumin da yake yin aiki da shi me yake so ya cin ba idan abin da zai addini ya amince da shi to abin da yake addini ne idan abin da zai addini ya haramta to abin da yake yi haramun ne wannan ita ce magana mafi inganci don haka neman aure ta Facebook ya halatta amma ba sai nan za a yi auren kadai ba maybe za ku iya samun contact ta wurin daga nan kuma mu'amala za a iya yanke ta sai ka ganta ko ku gana da juna ka nemi izinin iyayenta amma ka gabatar da kanka ina neman auren ki ina kaza kaza eh na amince dan aure ka matukar tana da iyaye ba zaman kanta take ba dalili ga kuskure na shiga cikin wannan kawai nan amfanin sa shine contact an gamu da juna to kuma sai a nemi yadda za a yi formalizing abu neman izinin iyayenta da ba da dama a yi magana da ita bayan nan kuma what next sai kuma maganan aure shi wannan shine abin da addini ya karantar so daga in wannan ne babu laifi amma in matan da yake mawar su a Facebook mata ne masu bayyana tarihin su a mata masu zaman kansu wanda Bahaushe yake fada dan yana neman a zauna lafiya a shari'a a ce mata mazinata ko karuwai to anan mu'amalar haramun ne haramun ne haramun ne wannan bil hakika matukar mata ne da ba na kware ba to mu'amalar haramun ne Allah ya kare mu ya ba mu ikon utilize Facebook da duk wani tool na infotech a hanyar da Allah din yake so ya yadda da ita wallahu ta'ala alam sai mai tambaya ta gaba kusan kuma ita ce insha Allah za mu takaita akai take cewa malam da Allah menene hukunci ko da ke ma ce hukunci kai hada abin nan ba menene shari'a ke cewa dangane da iyaye waɗanda matan ƴaƴan su suke jami'a kuma sun isa aure suna da waɗanda su aure su masu mutunci kuma suna karatun ba wai ba su yi ba suka nemi iyaye nan da su taimaka musu su yi aure amma suka ki amince da aka cewa sai sun gama digiri da Allah ya faɗa cikin wani yanayi na rayuwa shin laifin nata ne ko na iyaye to assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kamar yadda na faɗa ko da yawa suka sani gaskiya a matsayina na dan karamin almajiri ina karantarwa a jami'a kusan shekara 10 kenan yanzu ba zan ce kusa ba shekara 10 kenan ina karantarwa a university not only that na zauna a matsayin patron na MSS Muslim Student Society na karantar da dalibai a makarantar nan tun ina dalibi shekara ya kai 16 na yi limancin juma'a na shekara 9 zuwa 10 na yi na'ibi na shekara 5 zuwa 6 wannan yasa ina da alaka da mata da yawa na san matsalolin ƴan mata a makaranta saboda buga waya ko turo text message ko ta nemi izinin ganawa da kai in akwai abin da zai kai iyaye da yawa wuta da ƴaƴan su ke jami'a gaskiya ina ji wannan shine na farko ana zaman da nayi shine mace ta kai aure ta kama kanta ta kai minzalin ta ya aure abu ya gagara ba za a aurar da ita ba a ce wai sai ta gama school wannan lokacin yasa tunda na ware time musamman na sa aka tara mun dalibai mata da su dalibai maza na kuma yi kaset nace inda hali akai wa iyayen ina ji wannan yana cikin daliban a lokacin ga hayatul din yanzu yayi aure yana nan Kaduna ina cikin dalibai na a jami'a shekarun baya a that time suna tara nay program din ina ji suran karatun akwai da aka kan iyaye da akwai da kuma kai akan aure ko makaranta asali ka'ida bikin magaji baya hana bikin magajiya shi karatu cin gashin kansu yake babin ilimi a musulunci kwata kwata bai da alaka da babin aure kwata kwata bai da alaka da me da babin ainihin neman ilimi kaman ke ne ko kuma baban ne yace ni fa bazan yi azumin watan Ramadan ba bana saboda ina sallan azhar da asar da magriba sai na gama sallah tukun na shekara mai zuwa sai na yi azumi ana haka babin azumi daban babin sallah daban a ka'ida yin karatu babin sa daban babin aure daban a babin musulunci ba a taba hada babul kitabul ilmi da kitabun nikah sharɗan aure daban sharɗan neman ilimi daban mace idan tana da sanin ya kamata tana da takawa a zuciyarta tana da kame kai aka samu environment da yake is relatively okay babu laifi a ba ta dama ta je ta yi karatu iya da kyau musamman idan aka dace wajen course za ta karanta ya zama abin da ya shafi medical field haka ko wani abu da ya shafi na education na tarbiyya da makamantansu in fact sometimes muna encouraging mata su yi karatu idan har sun sifatar ɗabi'u na kwarai aka samu environment da babu laifi kuma karanta course da ke da muhimmanci ga society ko ga tarbiyya ko ga kula da lafiyar iyaye mata
amma wannan bai zama condition kuma aka sa mijin aure ya hana ta aure ba wajibi ne a wannan hali idan miji yazo annabi ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu matukar miji yazo da kuka yadda addinin sa dabi'a sa ya aure bai ce sai an gawo makaranta ba makarantar nan ko haddan qur'ani ake ba daidai bane a ce an hana ta yin aure sai da dace qur'ani matukar da kanta ta bayyana kwadayin auren kuma ta kai gaba da babu laifi ayi idan aka fahimci mijin zai iya yin yaudara wanda yanzu ya zama ruwan dare babu don akwai in an sa condition za ta yi makaranta ya amince to wannan an shigo babi daban in ko ba haka ba ta fara tana farawa to shikenan daga ta fara sai ku yi auren duka wannan babu laifi saboda almuslimuna ala shurutihim duk condition da muka samu ta karbe ci karo da aya ko hadisi ba halal ne tana farawa an yi registration shikenan sai mu daura mata aure shikenan sai ci gaba da karatunta amma a ce wai an bar mace har sai ta gama digiri ta je ta yi service in kuka ya sai samu certificate biyu da certificate din ta na BSc accounting ko law ga kuma BSc HIBS an shiga halaka a lokacin da mace ta kai gabar ta yi aure aka hana ta kuma ta nemi ayi aka tilasta sai ta yi makaranta ta je ta yi zina wallahi alazim akwai commission iyaye na zunubi ba zai yi mace ta ce mai lafiya ta sha mai lafiya ta kwana a wuri mai kyau kuma ilimi bai ishe ta ba imanin bai kai geji a zuciyar ta ba tana dai dan kokari ne kuma ta je cikin maza balagagu kuma a ce a zauna lafiya haka wannan ba zai taba yiwa bai taba yiwa ba a tarihi dole sai da sa ido sai da kula in aure yazo sai ayi auren sai a ci gaba da karatu ko maza dole su rika bada muhimmanci wa karatun mata yanzu mu duba a zo a ce namiji yana ma kula da mata ko yana karban aiki wai ba haka aka so ba a musulunci mace ake so a ce muna da mata gynecologist yanzu musulmai a arewa dai na san ada shekara biyu zuwa uku mace ɗaya ce ta kai consultant a wannan filin a duk arewa amma ga adadin ku a arewacin Najeriya kun fi miliyan 30 kun fi miliyan 50 ba na faɗa ban yi kuskure ba mata amma mace ne za ta je asibiti namiji ke duba ta ba haka muke so ba ba addini ba ne darura ne kuma Allah ya bamu solution din mun ji aiki saboda ya bamu adadin matan ya bamu matan da zai a highly intelligent a karatun wanda suke da kamun kai kuma cikin iyayen su akwai da Allah ba su rufin asiri in ana kaiwa sama ta bakwai aka to zai zo su kai sama ta bakwai su kato su dawo sama ta bakwai in ana kai mutun ya za su iya so wadannan ni'imomin da Allah hada mu utilize matar kuma in ta yi karatun muka tabbata za ta bada gudumawa a field din ta da karanta akwai medical abu da ake bukatar gudumawar ta ba zai bane mu hana ta yi sai mu duba wajen da yake relatively okay za a kare mutuncinta ta shiga kayan shari'a ta samu kebantuwa ta je ta taimaka wa mata duk fa amfanin rayuwa shine taimako din annabi yace khairun nas man yanfa'uhum a cikin hadisin Abu Dauda mafi alkhairin mutane shine mai amfanar da ƴan uwansa in tayi karatu sai a bata dama idan education ne ga makaranta nursery school na yara primary school ƴaƴan mu ne sai mata su kula da tarbiyyar su duk inda kika dauko namiji kace karantar da yara ba zai iya ba saboda bai iya handling yara kanana ba minti 30 aka bani da yaro karami dana yana kuka sai mu fada da shi yanzu in kika ga mun zauna tare to ana zallan lafiya amma in dai kuka yake to yanzu sai in je in yi abin da ni ma zan yi da na sani a matsayin dan adam ko kace zaka da ki yaro wanda ba daidai bane to amma mata su suke iya handling yara a nursery a primary da makamantan su wadanda muke da su suke karton a ba su da ba su je su rike mana dinnan makarantun mace ba danta bane zai fitsari ta je ta wanke yayi bayan gari ta wanke kayan sa ya bushe ta mayar mata kora shi ya tafi gida in an tashi amma ba zan iya wannan ba ko dana ba zan iya wankewa ba balle dan wani amma mace za ta iya ko ba danta bane so kowa da gudumar da yake bayarwa a society aikin al'umma a society division of labor ne dole mu dauki wannan division of labor a rayuwar da muke kowa ya bada gudumar sa don mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare wallahu ta'ala alam alhamdulillah Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi kuma insha Allah anan zamu takaita bangaren abin da ya shafi tambayoyi saboda la'akari da lokaci da kuma abin da muka ambata a baya sai dai kila abin da na faɗa ya buƙatar sake fito da shi fili shine shirin darul hadith da za a yi da malam insha Allah shine zai amsa tambayoyinku saboda haka na asabar mai zuwa karfe 9:30 zuwa 10:30 ko na dare insha Allah ranar asabar shine lokacin da ake gudanar da wannan shiri din sannan kuma akwai majalisin malamai da malam yayi kamar yanda kuka sani tare da daktar wanda yazo daga Abuja wannan shiri ne wanda ku kanku kun ga muhimmancin sa da fa'idansa kuma mutane suna ta
kawo koke sosai a kansa. Hakan ya sanya bisa ga kaida na gidan wannan TV da radio na DITV da Alheri Radio ba a fitar da abu a sai da shi haka, sai dai idan ta wata hanya ce ta da'awa, tunda dan abin da aka sassa majalisin kenan. Ya sanya bisa wakilcin dan uwa Malam Abdulrahman Bashir Adam, kamar yadda na gaya muku, yake tunasar da mu cewa akwai malamai da dama da aka samu irin wannan haka a baya daga cikin malaman da suka zo. Sai aka samu wasu daga cikin ku wanda suka dauki nauyi, aka buga waɗannan CDs din kyauta fi sabilillahi, kuma aka rubuta ba na saidawa bane a saman su, aka yada shi zuwa ga sauran ƴan uwanku mata da sauran al'umma domin su ma su fa'idanta da shi, ba ta hanyar siyarwa ba, domin ba a saida shi. Da wannan daman yasa aka ce yana da kyau shi ma a bude ta gare ku in kun ga sha'awan yin hakan, wanda kuma ya dace inda wanda su dauki nauyi ai haka din za su iya tuntuban Malam Abdulrahman daga bisani insha Allah. Dangane da abin da ya shafi abin da na sanar na majalisin malamai, tambayoyi sun ta zuwa na wanda ya shafi harkar lafiya da sauransu ga wannan dakta din wanda aka yi majalisi da shi, kuma ya bada tabbacin zai iya bada wata lamba da kuma lokacin da kadai za a iya kiransa domin a yi masa tambayoyi, wanda shi din bai cuti ba kuma ba a cutar da aikin da yake yi ba, amma a yanzu bai riga ya turo lamban ba tukuna. Don haka sai ya bada hakuri ya ce a bada lamban majalisin malamai, wanda zuwa an jima da yamma insha Allahu wannan lamban za a same ta, idan kuka kira su za su baku lamban da ku samu shi likitan. Zan jinkirta kiran lamban zuwa karshe domin waɗanda ba su shirya ba daga cikin ku su tanaji abin rubutu. Sai wasu suna ta rubuto tambaya ya za a yi su samu sidin wannan karatun da aka yi, ba ma shi kadai ba, dukkan karatukan da malam ya gabatar insha Allah tun daga zuwan shi har zuwa wanda zai zuwa an jima, za a tara su a cikin DVD guda daya, ta yanda ga masu dauka nan sautin rijalin sunna da sauransu za ku iya jin yanda adireshin su yana Badiko, wanda dai na iya rikewa dai, kuma yana Ngon Ma'azuko Badiko bus stop nan ne sautin rijalin sunna suke, na san kuma za su iya hada ku da sauran duka idan an tuntube su insha Allah. Akwai sanarwa na karatukan da suka rage insha Allah, wanda malam zai karkare mana da su a wannan ziyara tashi mai albarka kafin wani lokacin kuma insha Allah. Karatu guda biyu ne, na farkon sun Allah da an jima zai gudana bayan sallar la'asar a babban masallacin Juma'a na Kabala Kostin, amma maza ne kadai aka tanada wannan karatun. Sai karatu na karshe shine tsakanin sallar Maghrib da Isha'i in Allah da shi kuma a babban masallacin Juma'a na Yahya Road, wanda yake ko mu ce kan Inuwa Wada insha Allah. Wannan su ne a takaicen kusa abubuwan da suke kasa. Zan ba ku lambar in kun shirya kamar haka: 081 331 6569. Wannan lambar gidan kusan kowa gidan shi akwai hantsi ne ga gidan kowa kenan, na tantan kan faɗa mu wasu riga sun sani: 081 331 6569. Wannan su ne in Allah da wanda ke kasa gaba ta kusa da ƙarshe. Za mu miƙa godiya ta musamman na rawan gani da bajinta da waɗannan ƙungiya ta Al-Amin Foundation suka nuna ta hanyar zaɓo malami wanda zai iya bada abin da al'umma suke buƙata. Galibi muna da ƙungiyoyi masu himma da ƙoƙari, amma wurin isar da abin sai kaga an kai ahalin da ba su suka cancanta su isar da abin da ya dace ba. Gaskiya kun yi tunani mai kyau, muna fatan za a kiyaye wannan har a gaba. Allah ya saka muku da alkhairi. Abu na ƙarshe, za mu dunkule mu tattara mu saukata inda muka hau. Za mu maida abin magana zuwa ga malam. Wannan addu'o'i da aka nema masu tarin yawa, wasu haihuwa, wasu matsalan aure, wasu rashin lafiya, wasu gadai sunan abubuwa da dama, za mu roƙi malam ya dunkule mana bisa tawassuli ga wannan zama namu mai albarka da aka yi, ya sanya mu gaba ɗayan mu a cikin addu'a, wanda kuma insha Allah shi ne zai kawo ƙarshen wannan zama namu insha Allah. Sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا الله منا روقك بامو إيكون توبا زوا غريكا. Ya Allah, mun yi kurakure, mun zalunci kanmu, Allah ka gafarta mana. Allahumma inna natubu ilayka tawbatan nasuha. Ya Allah, muna tuba gare ka tuba tsantsamin jami'i dhunub daga dukkan zunubanmu.
ya Allah kana da hikimomi a cikin aure, ya Allah ka albarkaci auratayyanmu da zaman lafiya da amintu da aminci, ya Allah ka albarkaci zaman da kewanmu na aure, ya Allah da samun kauna da kuma tausayin juna, ya Allah fitintunan da ke faruwa a cikin duniyar aure, ya Allah ka sawwaka mana, Allah ka daidaita tsakanin ma'aurata akan gaskiya, ya Allah ka daidaita tsakanin ma'aurata akan shari'arka, ya Allah dukkan abin da ma'aurata maza ko mata za su yi da zai kai su zuwa ga shiga wuta, Allah ka kare, ya Allah duk abin da zamu yi a cikin zaman da kewan aure da zai sa ka yadda da mu ko ka bamu aljanna, Allah ka bamu ikon aikatawa, Allah fitintun da ke auku, Allah ka mana maganin su, ɗan mata da suke neman aure, ya Allah ka ba su salihan maza, salihan maza da ke neman aure, ya Allah ka ba su salihan mata, Allah ka daidaita tsakanin su a duniyance da a lahirance, Allah ka sauwake musu hanyoyin samun rayuwar duniya din, Allah ka rayar da su a duniya rayuwa hayatun tayyiba, dukkanin mu ya Allah ka rayar da mu rayuwa mai dadi a duniya ta imani, Allah ka tara mu a cikin rahamarka gobe kiyama, ƴaƴa da muke haihuwa ya Allah muna kaskantar da kai muna mika kokon bara, Allah ka albarkace su, Allah ka ba mu ikon yi musu tarbiya mai nagarta, Allah ka kare su daga dukkan fitintunin shedan wanda suka bayyana da wanda suka buya, ya Allah dukkan zuriyar mu Allah kada ka ba wa shedan nasara a kayinta, ya Allah duk abin da muka roka ya Allah mun sani ko bamu sani ba, ya fito fili ko bai fito fili ba, Allah ka ba mu, ya Allah dukkan abin da ke da amfani Allah mun roka ko bamu roka ba, mun san shi ko bamu san shi ba, a kusa yake ko a nesa, ya Allah ka ba mu sharri ya Allah a cikin zamantakewa na aure, mun san shi ko bamu sani ba, mun nemi tsari ko bamu nema ba, a kusa yake ko a nesa, ya Allah ka kare mu, ya Allah muna roƙonka muna kaskantar da kai muna mika kokon bara zuwa gare ka, ya Allah subhanahu wa ta'ala dukkan abin da ya dame mu a cikin zamantakewa na aure ko a rayuwar mu, Allah ka magance shi, waɗanda ya Allah suke neman samun sauƙin rayuwa Allah ka sauwake musu, waɗanda suke da marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, mata masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya, ka albarkaci abin da zaka ba su, magidanta masu iyalai Allah ka ba su ikon yin adalci, ka ba su ikon daidaita tsakanin su, ka sauwaka ka ba su hayatun tayyiba a duniya da lahira, ka kare su daga dukkan fitintunin shedan, ya Allah duk wanda ta kawo takarda a nan ko ya kawo, ya rubuta bukata ko ta rubuta, an karanta ko ba a karanta ba, takardar ta iso ko bata iso ba, mun sani ko bamu sani ba, a kusa ne ko a nesa, ya Allah ka san bukatun mu, muna kaskantar da kai muna mika kokon bara, muna tawassuli da sunayenka al-azam Al-Hayyu Al-Qayyum, ya Allah ka amsa mana bukatun mu, Allah ka yaye mana abin da ya dame mu, abin da muke so Allah ka ba mu, abin da muke neman kariya Allah ka kare mu, abin da muke neman dauki Allah ka kawo mana dauki, abin da muke neman taimakon kai Allah ka taimake mu a cikin sa, ya Allah dukkan alkhairi kowane iri ya Allah ka ba mu, sharri kowane iri Allah ka kare mu, wanda kake bada mulki a kasar su, ya Allah muna cikin hali na jarrabawa da azzaluman shugabanni, Allah ka sanya a zukatan su, Allah ka tausaya musu, Allah ka kwankwasa zukatan su ka shigar da imani a ciki, Allah ka ba su ikon yin adalci tsakanin talakawa, Allah ka ba su ikon amana akan dukiyar al'umma su daina sama da fadi da ita, Allah ka sanya tausayi a cikin zukatan su rika tausaya wa jama'ar da suke shugabanta, ya Allah muna roko Allah ka rayar da mu rayuwa ta addinin musulunci, wannan kasa ta mu ya Allah ka ba mu ikon sallamawa zuwa ga Qur'ani da hadisa bisa ga fahimtar magabata, ya Allah muna roƙonka ka tausaya mana shari'ar ka da take hanyar rayuwa, ya Allah ka ba mu ikon rayuwa karkashin ta, Allah ka sa mu karkashin ta, Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Allahumma qsimna min khashyatika ma tahulu bihi baynana wa bayna ma'siyatik wa min ta'atika ma tuballighuna biha jannatak ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من آدانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين يا الله iyaye mata da suka shirye wannan program karkashin Al-Amin Foundation Center da wanda muka kira sunayen su a farkon program da wanda bamu kira ba Allah duka ka san su ya Allah muna roƙonka saka wa kowa da gidan aljanna wadannan problems da aka yi identifying the challenges
process da muka yi discussing ya Allah ka ba mu ikon implementation nasu iyaye mata ya Allah ka tursasa zukatansu ka sanya imani a zuciyarsu da biyayya gare ka su ba wa maza dukkan waɗannan haƙoƙi din inda suke da kurakure Allah ka ba su ikon gyarawa mazaje ya Allah muna roƙon ka duk inda muka yi discussing problems da challenges nasu ya Allah ka tursasa zukatansu ka sanya imani ka ba su ikon gyara waɗannan kurakure nasu ya Allah muna roƙon dukkan alkhairi da kake barwa cikin aure ya Allah daga yanzu ka tausaya mana ya Allah ka saka cikin auratayyanmu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wallahu ta'ala alam hadha huwa ma indi billahi tawfiq أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد يومنا شاتر غوتن بيو هجرتا في ينهلتا الصادق المصدوق المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم shekara ta 1433 dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda bai da farko bai da ƙarshe wanda ya mana gyadar dogo sama ƴaƴa ƙasa ƴaƴa tsakiyanta ƴaƴa ya hada mu a wannan jiha ta Kaduna a garin Kaduna a wannan masallaci na Juma'a a wannan anguwa ta Kabala Costin a daidai wannan yammaci mai albarka muna masu kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga mahaliccin mu Allah ya hada mu a gidan aljanna gobe kiyama haka yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi kalbin salimin a zamana a wannan yammaci a wannan masallaci kaddara ce ta Allah in ba Allah ya kaddara ba da ba zai iya yiwuwa ba saboda a tsarin plan da aka yi wannan muhadara kusan daidai lokacin da dace zo muna masallacin almanar kenan but saboda kokari na Hayatuddin Makarfi hafizahullahu ta'ala nan ne anguwarsa kuma shi dan nan ne yace to dole sai an dauke wacce muhadara din ta almanar an kawo ta nan sai ya dauyo mutanen masallacin almanar PDP ku yi hakuri ko sai ya kama ya karya da karfi sai aka dada muhadaran nan wurin ko ya hakuri ni ba dan siyasa bane amma duk inda aka kira kamawa da karfi a karya to PDP ne ke tunawa ni saboda yafi sauki da kace ma zalunci wani lokaci kon kace PDP to dan Najeriya shi fahimta to sai musu asalin PDP sai aka dauko ta a can da karfi dai tukunna kawo ta nan wurin so kaga kenan kaddara ce dan hatta zaman mu a minbarin da aka yi ranar Alhamis magana akan zinace zinace da zubar da ciki ai an sanar akan cewa za a hada almanar ne
sannan kuma bayan nan an yi poster akan a can za a hadu da yazo yace shi babu yadda za a yi dole an gwanna insha Allah ta'ala sai an zo to dalibi ne mai ladabi ni ko bana musu da shi abin hakika in ka ga ban yi abin da yake so ba sai dai in sabon Allah ne matukar ba sabon Allah bane to duk abin da yace insha Allah ta'ala zan yi a so da haka Allah ne ya kaddara a ƴan uwa da suka taimaka wajen tabbatuwar wannan da muke ta fama da su bil hakika duka sun cancanci yabo a mai wa'azi shi kadai ko muhadara ba zai iya gabatarwa ban babu taimakon ƴan uwansa a ga irin su dan uwa Umar Shehu Zaria su Ustaz Abdurrahman DITV su mai sunan mahaifina anan da sauransu bil hakika gudumawar ta su ba karama bace in ni kada ya kabari in dauki kaina na kai kaina wajen muhadaran ai ba zan iya ba ina ji lokaci zan bata wani lungu sai an lokaci ya kure tukunna na isa so dukkanin su muna addu'a da fatan alkhairi gare su saboda fala yashkurullaha man la yashkurun nasa hadisin Abu Dawud annabi tsira da aminci tabbata gare shi yace wanda baya godewa mutane baya godewa Allah Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Muhammad Gumi maudu'in magana shine taken karatun sa da yake yi ga duk wanda ke bin darussan karatun mallam idan ya zo karatu yakan ce karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi to muhadaran mu a masallacin Kabala shine karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi wannan shine maudu'in magana don haka mun ar kalmomin bakin mallam ne muna roƙon Allah ya masa rahama Allah ya gafarta masa Allah ya ji kansa ayyukansa na alkhairi Allah ya karba zuriyarsa Allah ya albarkace ta hasken ilimi da ya bari Allah ya ba mu ikon ci gaba da amfanuwa da shi maudu'i ba bani maudu'i ba shi yasa na zabi wannan maudu'i din tunda mallam ya mana wasiya ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi a duniyance da alahirance nayi sha'awan daukan hadisi ne kwaya dai sai mu yi darasi akan sa hadisi ne riwaya na Imam Muslim rahmatullahi alaihi riwaya na Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi riwaya na babban malamin hadisi babban malamin fiqh Imamuna Malik Malik bin Anas bin Malik bin Abi Amir rahmatullahi alaihi wanda hadisin ya cikin muwatta sa Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya mana nasiha da cewa akwai wasu ababe guda uku duk wanda yake aikata su Allah zai yarda da shi akwai wasu ababe guda uku duk wanda yake aikata su Allah yana fushi da shi yaddar Allah a duniya babu abin da dan adam yake nema da yake Allah yarda da shi Qur'ani ya bayyana mana yaddar Allah ta mafi aljanna dadi karkashin ayat da Allah yace lilladheena ahsanul husna wa ziyada kalmar ziyada malaman tafsiri rahmatullahi alayhim suka ce shine kallon fiskar Allah gobe kiyama ganin Allah yafi aljanna dadi suka ce karkashin ziyada shine samun yaddar Allah don Allah ya kira ridwanullahi akbar cewa yaddar Allah ta mafi aljanna daraja kaje filin kiyama Allah yace ya yadda da kai dadin labarin yafi a ce ma ga aljanna saboda duk wanda Allah ya yarda da shi ai ba dama ya je wuta kuma so daka yaddar Allah daman ita kanta aljanna ɗaya daga cikin alamomin Allah ya yarda da kai ne ya baka ita amma bayan aljanna kuma zai kara maka ita kanta aljanna gida ne da aka bawa wanda aka yarda da shi abincin da ake bayarwa a ciki abinci ne da Allah yake ba wanda ya yarda da shi to yaddar Allah wannan alamomi ne kawai ɗaya biyu aka ba daka idan Allah ya yarda da kai ababen da yake baka a cikin aljanna ma ya wuce lissafin ka shi yasa ƴan aljanna da Allah ya dada su Allah ya ce musu mana lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazidun duk abin da suke so a cikin aljanna ana ba su bayan nan sai a kara musu abin da ma ba su bukata ba tunda Allah ya dada su yana ba su annabi tsira da aminci tabbata a gare shi a cikin hadisi riwaya na Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi yace idan mutum ya shiga aljanna na karshe da yake shiga aljanna wanda yafi kowa talauciya aljanna idan akwai dan alaro iya to aljanna shine idan yazo shiga za a ce tamannau ku yi buri ku na karshe wato ba su dan karshe mutum sai ya gama buri a bashi kaza a mar kaza a bashi gida kaza mata kaza abinci kaza annabi yace sai Allah idan ya gama sai Allah ya ce to wannan abin da ka bukata an ninka mashi sau 10 don haka hadisin Bukhari yace wanda yafi kowa talauci a aljanna in akwai fakiri a aljanna to ana bashi kaman duniya 10 ne shine wanda yafi kowa talauci in akwai talaka to kamar duniya 10 ake bashi jama'a yaddar Allah babban abu ne yau akwai jama'a bayan annabawa da manzanni idan aka kira sunayen su me muke ji sai mu ji muna jin dadi mafi girman garabasar da suka samu wannan darajar muke zonsu shine yaddar Allah suwa kenan
sahabbai radiyallahu anhum. Shi yasa Allah yace was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal-ansar walladhina taba'uuhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhum. Garabasan sahabbai da Allah yayi bi al-muhajirun yayi bi al-ansar sai yace Allah ya yadda da su, su ma sun yadda da shi, wanda yace mafi girman daraja. Allah kuma sai yace laqad radiyallahu anil mu'minina إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم. لوقتين da suke wafiyayyen halitta mubaya a cikin bai'atu ridwan karkashin bishiya mutun 2400 saboda imanin su da Allah, sai Allah yace ya yadda da su. Dalilin wannan cewa Allah ya yadda da su, hadisin Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu riwayah Imam al-Bukhari rahimahullah, annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yace la yaliju ahadun an-nara mimma bay'a tahta ash-shajarati. Annabi yace duk wanda ya mun mubaya'a da Allah yace ya yadda da shi, babu wanda zai shiga wuta. Alƙawarin Allah ne, tunda ya yadda da su to ba su da alaka da kwata kwata. Ba mutum da Allah ya yadda da shi da zai je shiga wuta. In dai Allah ya yadda da mutum to insha Allah ta'ala bai da matsala a duniya da alahira. Idan muka duba kissosin irin Musa alaihi salam, zaka ga gaggawa suke su ji maganar Allah, me burin su dan Allah ya yadda da su. Wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Musa gaggawa yake, Allah yana tambayansa me yasa kake sauri, yace ya Allah ina gaggawa dan kai dadani ne. Wato hatta annabawa mafi girman burin su shine neman yardar Allah, kishiyar yardar Allah kuma shine fushin Allah. Wanda ya aikata abinda Allah yake so zai yadda da shi, wanda bai aikata abinda Allah yake so ba Allah yana fushi da shi. Wannan hadisi kwaya ɗaya da zamu karanta, wanda taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya mana wasiya da cewa inna allaha yarda lakum thalathan wa yaskhatu lakum thalathan. Yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa an tanasahu man wallahu allahu amrakum. Wa yaskhatu lakum thalathan qila wa qal wa kathratu su'al wa ida'atul mal. الصادق المصدوق الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى الذي قال الله في حقه وإن تطيعوه تهتدوا. النبي مدبايا فضل الله بارن دبا حكا يكيبا يتي الله يا يدر مكو دا أبا بيغو دا أكو كما يا هنا كو أبا بيغو دا أكو يا يدر مكو دا تياكو بوتا مرشي كده يكده كما تاريا دا كومي كو هادو أكين إجير الله كده كرا ربا ku yi nasiha zuwa ga jama'ar da Allah ya jibintar da al'amarinku a gare su. Yana fushi da ababe uku, ya hane ku ababe guda uku, kila wa kala wai an ce sun ce ya ce an ce, wa kasratu su'al da yawan tambaya mara amfani, wa ida'atul mali da albubozarancin dukiya. Ababe guda uku da suke jawo mana yardar Allah jama'a wajibi ne ga kowane musulmi ya kalle su da idon basira, mu ga yaya za mu aikata su don mu samu wannan yardar Allah din. Ita ce annabawa suka samu, ita ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka samu, ita ce salihan bayi suka samu, ita kadai ce abinda za mu samu, mu samu aljanna cikin sauki. Wanda za mu same ta daman ta hanyar imani da aiki na kwarai ne, ta kasancewa daga cikin bayin Allah masu takawa. Baka sai ba mu wasu ababe guda uku yayin summarizing, yace waɗannan ababe guda uku Allah ya yadda da su. By implication, tunda Allah ya yadda da su, in kun aikata kuma Allah zai yadda da ku. Ya gaya mana ababe guda uku da cewa Allah baya son su, ya yi fushi da su. By implication, in su muka aikata Allah ya kare mu, Allah zai fushi da mu, Allah ya tsare mu daga wannan. Don haka na farko ya ce yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Allah ya yaddar muku da ku bauta mar shi kadai, kada kuma tarayya da komai. Bautar Allah ba mustahabbi bane, wajibi ne mu bauta Allah subhanahu wa ta'ala. Mu bauta masa a gaban farko bauta, ba kawai sakakkiyar bauta ba, a cikin bautar kuma sai mu toge shirka, banda shirka sai mu kore ta. Bi ma'ana mu yi li'ani da shirka, ya zama tsakanin mu zai ta har abada babu aure. Idan ta ga hanyar mu ba za ta bi ba, saboda ba ruwan mu da ita. Ku bauta wa Allah shi kadai, kar kuma tarayya da komai. Kasancewar cewa a bauta wa Allah, Qur'ani ya bayyana mana dalilin halittar mu gabaɗaya dan bautan Allah ne. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwati matin. Allah yace ban halicci mutun da aljan ba sai dan su bauta mini. Ashe halittar gabaki daya an halice mu dan bauta ne, bauta kuma mai tauhidi wanda ke da takawa a cikinta. Shi yasa Allah yace ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum.
don haka bautan Allah da zamu yi shine mai takawa a cikin ta. Bautan Allah mai takawa musallama mu yi biyayya zuwa ga dukkan abin da Allah ya umurce mu, mu nisanci dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala ya hane mu. Wannan shine abin da yake da muhimmanci. Don haka yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Kalmar bautan Allah anan musulmai da dama muna kuskure. Mun dauka cewa sallah da azumi da zakka da aikin haji su kadai ne bautan Allah. Wannan babu kokonto, su bautan Allah ne, balma su ne arkanul Islam. Bayan yadda da Allah ɗaya da su, in ka gwama ka samu rukunan musulunci, wanda hadithin Muslim yace buniyal Islamu ala khamsin. Ai buniyal Islamu bi khamsin ne asali. An gina musulunci da ababe biyar, amma bayan su ma'anan ibada dukkan aikin da zaka yi ko zan yi idan muka yadda Allah yake so sunansa ibada. Idan musulmi ya ga dan uwansa musulmi yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ana bashi ladan yayi ibada. Idan ka ga dan uwanka musulmi sai ka masa murmushi saboda ƴan uwantakan musulunci. Manzon Allah yace attabassum fi wajhi akhika sadaqa. Wannan sadaqa ne kamar magana mai dadi ko zagin ka wani musulmi ka ce to salama, zaman lafiya muke nema, wannan ma sadaqa ne. Al kalimatu tayyiba sadaqa, manzon Allah yace ka faɗi kalma mai dadi sadaqa ne. Ka je shiga masallaci ka gabatar da kafar da ma ibada kake yi, ka zo fita ka gabatar da hagu ibada kake yi, ka je shiga banɗaki ka gabatar da hagu ibada kake, ka fito da kafar dama ibada kake, ka je kwanciya ka karanta kul huwa falaki nasi, ka tofa ka shafa a jikinka ibada kake yi, ka kwanta a ɓangaren dama ibada ne, gabanin kwanciya kai alwala ibada ne. Duk waɗannan ibada ne a musulunci. Ba nan kadai ba, ka wayi gari ka farka a bacci, kana farka ka juya ka ce alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adhina li bi dhikrihi, wannan duka ibada kake yi. Ka zo cin abinci ka wanke hannunka ibada ne, ka ci da yatsu uku ibada ne, ka yi bismillah lokacin cin abincin ibada ne, ka ci abincin gabanka baka ketare gabanka ibada ne, ka kammala ka su da yatsunka ibada ne, ka yi addu'a alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa zidni minhu, wannan duka ibada kake yi. Don haka a musulunci duk wani aiki da ka sani babba ko karami idan muka yi ta yadda Allah yake so ibada ne. Ka zo ka dauki wannan faro na ruwa, kana tsaye sai ka tsuguna, sai ka diba a kofi ko ka zauna ka ce bismillah, sai ka sha. Kana sha ka cire na farko kai numfashi a waje, ka kara mai ruwa ka kara numfashi, ka kara mai ruwa kai numfashi, kamar yadda sunna ta karantar da mu kada ka sha ruwan ka koshi baka cire sau uku ba in kai wannan ibada kai. Wato hatta ruwan da ka sha ibada ne. Shi yasa sahabbai al'amarin ya ba su mamaki lokacin da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yake gaya musu ayyukan ibada, hadisin Bukhari, yana cewa ku yi sadaka ibada ne, wa fi kulli tasbihatin sadaka, wa fi kulli tahmidatin sadaka, wal amri bil ma'ruf sadaka, wan nahyi anil munkari sadaka, yace wa fi budi ahadikum sadaka. Ku yi tasbihi sadaka ne, subhanallah walhamdulillahi sadaka ne, kai la ilaha illallah kana da ladan sadaka, duka ibada ne. Sai yace hatta ɗayan ku ya kusanci iyalinsa sadaka ne. Suka ce ayati ahaduna shahawatahu wa yakunu lahu fiha ajr, yanzu ɗayan mu zai iya satisfying sexual desire nasa ya biya bukata da iyalinsa a bashi lada? Manzo Allah ya ce idan mutum ya je ya yi fasikanci ya yi zina, akwai zunubi ko babu? Suka ce akwai. Yace to idan kuma ya yi na halala akwai lada a ciki? Wato wannan yake nuna mana hatta wannan abun ibada ne a musulunci. Ka duba kenan ashe al'amarin ibada da aka ce in muna Allah zai dada mu ba ya takaita zuwa ga sallah da zakka azumi bane, ba kokonto su ne rukunan musulunci, amma dukkan wani abun da za mu yi in mun yadda Allah yake so ibada ne. Zaka ga rayuwarka ta musulmi dukkanin ta lada kake nema. Mun taɓa wani magana da wani pastor haka, muna ɗan debating da shi wani lokaci, na je da awa Abia State, akwai wani ƙauye wai Owaza City. Mun je ina magana akan Islam and Christianity, sai pastor ya zo yana challenging akan wasu abubuwa, ya zo mu yi debating da shi, na ce masa bismillah. Mun yi makin discussion mai tsawo a kai a wurin abin da ya fusatar da shi, ina fara magana akan musulunci da ainihin hanyoyin samun lada a musulunci, sai ga youth leader da mabiyansa mutane 27 sun musulunta. To shine ya ga da a bari su yi ta asaran jama'a a tunani irin nasa gare zo ya kalubalance ni. To daman ba ilimi ne ke nasara ba, gaskiya take nasara. Da yazo muka fara magana alhamdulillahi rabbil alamin fama rabihat tijaratuhu, wato kasuwancin da ya bai ci riba ba yayi asara a ciki, yazo a wurin ya amince da cewa lalle babu kokonto addinin musulunci gaskiya ne. A ciki daga cewa abin da yake challenging, wai mu a musulunci ga baki dai abin da ba ma gane ya, muna cewa za a iya mata biyu ko uku ko hudu, to ai wannan yana hana mutane bautan Allah.
shi yasa su suke ga celibacy yafi mutun ya zauna bayi da iyali in ma zai auren ya auri mace kwaya daya saboda idan ya tare biyu ko uku ko hudu yana hana shi bautan Allah nace to kaga inda ka kofsa kenan to ai mu a musulunci ciyar da iyalan ibada ne tufatar da su ibada ne ba su ruwa ibada ne ba su wajen zama ibada ne zama tare da su ku yi tadi ibada ne kusantan su ibada ne duk hidimar da kake wa iyalai idan kai don Allah da niyya mai kyau ibada kai so kenan ku dan ba ibada ne bane kuke asara to mu ai da kake cewa zai hada bautan Allah to mu wannan din ma bautan Allah ne to haka mu muna yawaita bautan Allah ba muna takurawa bane da kai kake tunanin zama ba iyali yafi alkhairi ko mutun zai yayi kwaya daya saboda katta hana shi bautan Allah to mu kuma duk wannan din bautawa Allah muke yi wanda yake bayyana mana jama'a mu bauta Allah kada mu masa shirka Allah zai yadda da mu za mu samu yaddar Allah duk abin da zaka yi a matsayin ka na musulmi to kai addu'a ka duba yayi sunna ta karantar da kai mai addu'ar zuwa zaka je masallaci kana addu'a Allahumma ja'al fi kalbi nuran wa fi lisani nuran ana baka ranar ibada ka je shiga ban daki kai addu'a Allahumma inna a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith kana da lada ka zo fitowa ka ce ghufranaka kana da lada ka zo fita a masallaci ka ce Allahumma iftah li abwaaba rahmatika kana da lada baka inna Allaha yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a Allah ya yaddar muku ku bauta markar kuma tarayya da komai baka ƴan uwana musulmai mu fadada ibada idan muka fadada mun huta duk abin da muka yi in muka yadda Allah yake so to ibada muka yi muna da lada kawai ka zauna da iyalinka ka ce gimbiya ta shi mu yi tadi ku yi tadi don Allah ibada ne shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi da ya tashi ba da ta'arifin ibada sai ya ce al-ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwal wal a'mal adh-dhahira wal batina ma'anan ibada suna ne da ke tattaro komai da komai da Allah yake so yadda da shi na maganganu da ayyuka a bayyana ko a boye sun haka suna ne duk abin da kai in kai yadda Allah ya yarda shi to ibada kai ko kasuwa ka je shiga kai addu'ar shiga kasuwa ibada kake kai gaskiya a cikin kasuwanci ibada kai shi yasa annabi tsira da aminci sabbata a gare shi a hadisi da Sheikhul Islam da Ibn Hajar rahimahullah suka inganta cikin majmu'ul fatawa musamman mustadrak na majmu'ul fatawa annabi yace at-tajir as-saduq al-amin ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i addan kasuwa mai gaskiya a kasuwanci da baya ƙarya mai rikon amana da baya cuwa-cuwa manzo Allah yace gobe kiyama iya tashi a rundunar annabawa da siddiqai da shuhada shahidai ne saboda me hatta kasuwancin in kai gaskiya bautan Allah kake don shi wajabta maka neman halal dan ka kiyaye mutuncin ka da na iyalanka haka sana'ar hannu ibada kake in kai gaskiya amma ibada a wani bangare kuma a wani bangare sai mu toge shirka ma'anan shirka shine huwa musawatu ghairillahi billahi fima huwa haqqun lillahi daidaita Allah da wani Allah cikin abin da yake haƙin Allah ne idan aka daidaita Allah da wani Allah cikin haƙin Allah to an yi shirka aikin da aka yi shirka Allah baya karban sa mu duba ayoyi a Qur'ani yadda Allah yake tura makaman kare dangi wa shirka duba Baqara duba cikin suratul nisa'i inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa may yushrik billahi faqad iftara isman azima a dai ayar kuma usainatta Allah yace inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa may yushrik billahi faqad dhalla dalalan ba'ida wannan ayoyi biyu Allah yace Allah baya gafarta wanda ya mata tarayya da wani abu amma yana gafartawa koma bayan wannan a dai rashin gafartawa shine in mutun ya mutu akan shirka amma idan ya tuba to Allah yana iya yafe masa saboda babu zunubin da za a tuba a musulunci da Allah ba iya yafewa matukar shartan tuban sun cika amma yana gafartawa abu koma bayan wannan sai yace duk wanda yawa Allah shirka hakika ya kirkiri ƙarya da zunubi mai girma a ta biyu kuma karshenta Allah yace ya bata wacce take mai nisa wanda yayi nisan kiwo baya jinkira Allah ya kare mu daga wannan banda wannan akan shirka ne Allah yace innahu may yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar duk wanda yawa Allah shirka Allah ya haramta masa aljanna makomarsa wuta ne amma az-zalimai ba su da mataimaka mafhum tayyib kula ga wannan ƴan uwana musulmai a lokacin da muke kokarin yin ibada kuma dole mu toge shirka don aikin da aka yi shirka Allah baya karban sa shi yasa hadisin bukhari annabi tsira da aminci sabbata gare shi yace Allah ya ce a cikin alhadithul qudusi ko kuma a ce alhadithul ilahi ko a ce alhadithur rabbani
yana cewa ana aghna shurakai an shirk man amila amalan ashraka fihi ma i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Ni ne mafi wadatan wanda ake mun tarayya da su, duk wanda ya mun wata ibada sai hadan da ni da wani na a ciki, to na bar shi da shi da shirkar ta su bana bukata. Don haka aikin da aka yi shirka Allah baya bukatar sa, baya karban sa. Duk abin da yake haƙin Allah ne mu tabbatar masa. Allah shi yake halitta, mu tabbatar da tauhidi na wujud na Allah, cewa Allah samamme ne, babu kokonto, akwai Allah subhanahu wa ta'ala, kuma shi kadai ne a cikin samuwarsa. Law kana fihi ma alihatun illa Allah lafasadata. Na biyu, mu tabbatar da tauhidin rububiyya, komai ka gani a duniya Allah ya halicce shi. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. Mu tabbatar da tauhidin uluhiyya, Allah shi kadai ya dace a bauta masa. Duk time da aka matarayya da wani a cikin bauta, to an yi me? An yi shirka. Zalika bi anna Allah huwa al-haqqu wa inna ma yad'una min dunihi al-batil. Na hudu, a tabbatar masa da tauhidin sa na asma wa sifat, sunayensa wanda suke mafiya kyawu, da sifofinsa tabbatattu, wanda ya tabbatar wa kansa, mu tabbatar wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Don haka waɗannan dole mu tabbatar da su, kuma duk abin da zai sa dan adam ya dauki matsayi na Allah, to mu tabbatar mun kauce wannan. Shirka na da saukin shiga cikin aiki, musamman yadda shedan ya san idan ya sa shirka a cikin aikin ka da nawa ya bata, to babu abun da shedan ke bawa priority a rayuwa kamar ya maida ni da kai da su mu shirkai a cikin aiki. Allah ya kare mu daga yin shirka. Daga cikin abun da zai kare mu daga shirka, muhimmin abu, akwai addu'a. Shi yasa annabi tsira da aminci tabbata a gare shi hadisi da ya inganta sahihul jami', hadisi na 44 yana cewa Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka fima la a'lam. Ya Allah, ina neman tsari kada maka shirka cikin abin da na sani, ina neman tsarin ka ka kare ni a cikin ma aikin da ban sani ba, idan shirka na shiga cikin ka kare ni, wato hatta aikin da bai sani ba. Annabi yace ina roƙon Allah ya kare shi daga shirka. Don haka zaka ga fiyayyen halitta yana ba wa hana mutane shirka muhimmanci. Ko a magana ne aka yi kuskuren aqida sai ya gyara. Wani yazo sa manzon Allah yace insha Allahu wa shi'ita, idan Allah ya so kai ma ka so hadisin Bukhari, manzon Allah yace subhanallah, aj'altani lillahi niddan, ka sanya ni abokin tarayya ga Allah, yace bal masha Allahu wahda, idan Allah ya so ni ba za ka ce idan Allah ya so na so ba. Hatta a cikin maganganu, idan sahabbai suka yi kuskure matsalan aqida, to annabi tsira da aminci tabbata a gare shi baya wucewa sai ya gyara musu. Wannan yake da kyau mu rika duba wasu karin magana na Hausawa. Akwai waɗanda Bahaushe ya yi su tun babu musulunci, wasu kuma musuluncin ya zo amma bai fahimce shi ba. Idan karin magana ta ci karo da addinin musulunci, dole a kwaskware ta, in za ta kwaskwaru. Idan ba za ta kwaskwaru ba, sai a yi kwandemin ɗin ta ajiye. Yanzu misali, Bahaushe sai ce maka wai baƙonka annabinka. Akwai mutumin da za a kwatanta da annabi? Annabi ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wa nasi ajma'in, cikin hadisin Bukhari. To kaga ba yadda zaka kwatanta bakon mutum da a matsayin annabinsa, koda kana nufin girmamawa ne. Ina ma ya ce bakonka sarkinka, ka masa karba ta mutunci, amma ya ce bakonka annabinka. A kowane fiska babu dan adam da zamu rike shi kamar yadda muka rike annabi sallallahu alaihi wasallam. In a bangaren mutuntawa ne, in a bangaren karban bakuncinsa ne, in a bangaren mutu damuwa da shi ne, in a bangaren kiyaye maganganunsa ne, a kowane janibi babu wani comparative analysis da za ka yi ka ɗauki mutum ba annabi ba kwatanta da annabi. Hatta a cikin mu'amalat sai mu yi haƙuri da shirka. Sheikh Sayyid Tantawi rahmatullahi alaihi, wata ran ina muhadara a Masjidil Haram lokacin yana Saudiya gabanin rasuwarsa, daga baya ya koma Misra. Yana muhadara sai wata mace ta tambaye shi, tace ta yi shekara sana kamila ba ta yin wankan janaba da sa ruwa a kanta, saboda duk bayan sati takan ji akwai famin da ake mata, tana zuwa ana sabunta wannan famin din, wanda take mata tana ce mata kar ta sa ruwa a kai. Sai yace kaga a nan gurin aikin ta shirka ya shiga ciki. Me dalili? Saboda Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, idan kun yi alwala ku shafe kanku, a wanka kuma yace wa in kuntum junuban fatahharu, idan kun yi wanka ku game jikinku da ruwa. Allah ya ce ayi, sai mai famin ta ce kada ayi, sai aka bar na Allah aka dauki nata. Shine daidaita Allah da, sai ya ce shirka ya shiga cikin aikin. Kaga shirka ya shiga cikin al'amarin famin ka da shi. Idan abu ne da yafi karfin ka aka kakaba maka baka so,
to anan karka yadda da wannan abun sai dai in yafi karfinka to ko ba za ka iya gusar da shi ba a zuciya karka yadda ka yadda da shi wannan mutum yafi kowa daraja a duniya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan aka tilasta maka ga wani mutum yafi shi za ka yadda ba za mu yadda ba wannan littafi yafi daraja a duk duniya alqur'ani duk littafin da aka dora akan mu in ba qur'ani ba to ba mu amince da shi ba in ka gaba mu gusar da shi ba karfin mu yafi lokaci ne bai ba amma mu abinda muka sallama shi ne qur'ani wani tsarin rayuwa yafi kowanne a wurin mu musulunci wa may yabtaji ghayra alislam dinan fala yuqbala minhu so dole kai imani da wannan a zuciyarka koda ku kaga sabanin haka a rayuwar da kake a cikin environment ɗinka ko a jiharka ko a kasarka ka kaddara ba a kana son wancan bane a zuciyarka na Allah kake so dan babu wanda ya san ka da bukatarka da solution din damuwar kaman Allah subhanahu wataala don haka idan muka dage da ibada muka fadada ma'anan ibada muka nisanci shirka to mun yi aiki na farko da idan muna yi Allah zai so mu inna Allah yarda lakum salatan wa yaskhatu lakum salatan yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a Allah ya yaddar muku zai yadda da ku in kun bauta mar ba ku shirka ba nabiyu yace wa anta atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu ku hadu a igiyar Allah hadin me kenan ba hadin kai ba ba na ce hadin kai nakan ce hadin haduwar zukata shi hadin kai ciwaciwa ne haduwan zukata shi yake da amfani duk inda muke magana jama'a mu kiyaye shi bahaushe yakan ce hadin kai saboda maganar da ya ba ta addini yayi ba shi yasa idan ya zo magana sai ya ce ku hada kanku saboda haduwan kai shine a zo waje daya taro mu kuma Allah abin da ya gaya bana mu hada zukatan mu ne in haduwan kai ne zuciya ba ta da ba a samu nasara shi yasa da Allah ya tashi sifata munafikai sai ya ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta zaka gansu kansu a hada waje daya ma zukatan su daban-daban ne so al'umma bata haduwa da hadin kai sai da haduwar zukata shi yasa ko addu'a ne bike sai ce Allahumma allif baina qulubil muslimin amma bai cewa Allahumma allif baina ru'usil muslimina amma sai ce baina qulubil muslimina kuma duk inda qur'ani yake magana akan haduwa zuciya yake kira duba cikin ayoyin da suka fi kowanne shahara na haduwan al'umma cewa yayi ku bi ayoyin tare da ni wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa dhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa alafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'mati ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtaduna ku hadu a igiyar Allah gaba da kada ku rarraba ku tuna ni'imar Allah akan ku lokacin da kuke abokanan gaba kuke gaba da juna tsakanin al-aus wal khazraj irin gabar da aka yi iya daga cikin alkhairi da Allah ya mana ya Allah muna ƙara godiya gare ka ya Allah muna ƙara godiya gare ka Allah ka ƙara mana ni'imar ka wallahi a cikin shekarun nan babu wani alkhairi da muka samu kaman haduwar zukata da muke roƙon Allah ya ƙara tsakanin musulmai ahlus sunna da aka samu a Najeriya an yi gaba tsawon shekaru ɗaiɗai akalla tun 1990 zuwa 1991 ake yi yau shekara 20 zuwa da ɗaya sai Allah ya dawo da mu waje ɗaya sai hada mu ya Allah mun gode maka Allah ka ƙara hada zukatan musulmai Allah ka ƙara hada zukatan ahlus sunna Allah ka ƙara sa mana kauna da son juna don haka wannan wajibi ne mu ci gaba da godewa Allah idan muka gode zai mana ƙari in ba mu gode ba kuma Allah zai jarabe mu babu wani lokacin da musulmai ke neman haduwar zukata wallahi ladin kaman a halin da muke ciki a yanzu don challenges kalubale sun mane ba challenges ta ko ina ka duba muna cikin halin jarabawa a kasan nan to yaushe za mu ci gaba kuma da yakan junan mu yaushe za mu ci gaba muna gaba da junan mu muna kafirta junan mu abokin gaban mu yake mu yake kanmu yanzu halin da musulmai kadai suke ciki a jihar Plateau a Zankuwa a Kafanta shi kadai bai kai ya sa mu ji tausayin juna mu yafe wa juna duk abun da ya wuce mu ce bari mu zauna waje daya mu duba me solution ba saboda ba zai mu yi nasara muna rarrabe ba ba a taba samun al'umma tara rabuta yi nasara ba al-aus wal khazra sun irin wannan bakar gabar akan kwankurciya sun taba yakin shekara 100 yar wannan kabila ta dauko kwankurciya akan bulugari sai yar wannan kabila da tsokara sai ta buge shi akai kusan shekara 100 ana yaki sai a aifi yaro ya tashi ya girme ya balage ya je ya yaki in ya tambaya sai ya ce yakin kakanku ne suka fara babanku ya gada shine kai ma babanka ya rasu yanzu ka gada me dalili saboda an samu wata makwabciyar kakanku a da ta fito da kwankurciya aka fasa mata ka duba bakar gaba an karya bulugari na kadamiya aka yakin shekara 60 da yankai amma wannan al'umma al-aus wal khazraj da musulunci yazo manzon Allah
ya zo da musulunci ya same su a garin Madina sai suka bar al-Aus wal Khazraj sai suka koma al-Ansar su ne jama'ar da suka wayi gari suke iya raba gida idan kai hijiras ce an raba gida biyu a ce dauki rabi fi sabilillahi mutum ya kira matansa biyu ya ce zabi wacce kake so in sake ta tai idda ka aure ta mutum ya kai ka shago ya raba biyu ya ce dauki rabi ya kai ka gona ya datsa kamar da ainihin aka yi wa Abraham ibn Auf radiyallahu anhu kamar da Sa'd ibn Rabi' ya masa yace zabi matar da kake so sake ka aure ta ta gama ta gaba yaje ya raba gidansa ya raba shagon sa ya raba gobe ya raba gonarsa biyu ya bashi Ibn Auf yace barakallahu fi ahlika wa malika lakin dullani ala suq yace Allah ya tsunduma albarka wa iyalanka da dukiyarka nagode amma nuna mun hanyar kasuwanci ni din ma gogagge dan kasuwa ne bari ku je mu gaida da ai kasuwancin